Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa. A yau muna darasi na 7 a cikin wannan littafin na Small Business Big Money, littafin Akin Alabi. Kuma idan ba a manta ba, muna cikin babi na 2, babin da yake cewa ya za a yi ka san wani kalar kasuwanci ya kamata ka fara, ya za a yi in san wani kalar kasuwanci ya kamata in fara. Ya ce, kada ka siyar wa mutane da bukatunsu, ka siyar musu da abin da suke so. Wata Akin Alabi ya kawo wani abu da Bature ke ce ma need da kuma want. Need da kuma want, wato bukatuwa da kuma so ko mu ce sha'awa. Wato mutane akwai bambanci tsakanin bukatuwa da kuma abin da mutane suke so. Abin da mutane suke bukata shine dole rayuwa, kamar abinci, kamar ruwa, kamar magunguna, kamar kayan da za su sa, kamar gurin da za su kwana, duka waɗannan buƙatuwansu ne na yau da kullum, to suna buƙatan shi, shine Bature ke ce mai need. To abin da kuma mutane suke so ko suke sha'awa shine kamar iPhone 17, kamar GLK, kamar private jet, kamar gida a Abuja, kamar zuwa shakatawa a Dubai, kamar ice cream, kamar burger, waɗannan su ake ce ma so, abin da Bature ke ce ma want. Waɗannan want ɗin ko in ce so ɗin ko sha'awa, mutum zai iya rayuwa ko da ba su. Za ka iya rayuwa ko da ba gizinan miliyan 10, za ka iya rayuwa ko da baka sa hulan 500,000 ba. Waɗannan want ne. Ya ce to, ku siyar wa mutane abin da suke so ba abin da suke bukata ba. To me haka yake nufi? Ya ce wata ɗalibana ta zo take ce mu za ta fara sai da gishiri. Sai nake ce mata, me yasa kike so ki fara sai da gishiri? Sai take cewa zan fara sai da gishiri ne saboda kowa na yin abinci, kuma a abincin kowa ana sa gishiri. Ya ce wannan shi da dalilin da yasa kike so ki fara sai da gishiri? Ya ce to ai wannan maganar banza kike yi. A wannan shiririta ne ko kika kawo tsantsanta. Ya ce bari in gaya miki me yasa wannan ya zama shiririta. Yanzu kida kike so ki fara sai da gishiri. Ya ce gishiri tirela nawa zaki siyar kafin ki samu riba miliyan 1? Riba dai. Tirela nawa zaki siyar kafin ki samu riba miliyan 1? To mu ma ɗauka zaki fara sai da gishiri. Saboda mene? Saboda mutane suna amfani da gishiri ko kullun da kullun. To haka ne, kowa na amfani da gishiri a abincinsa. To amma yanzu idan ana biki ko ana suna, dukkan gidan da ake biki ake suna, duk taruwan mutanen da aka yi da za a yi amfani da gishiri, ki gaya min shin suna amfani da gishiri buhu ɗaya? Wani gidan suna ne ko wani gidan biki ne ake juye buhu ɗaya na gishiri? Ya ce to ya za a ki kiraye da wannan kasuwancin? Ya ce bukatuwar mutane ne, suna bukatan shi saboda suna son gishiri a abincinsu yau da kullum. Amma kuma wannan bai zama dalilin da zai sa ki ce wai za ki fara yin kasuwanci ba. Ya ce kuma sannan bari ki ji wani abu. Matsalan ki ce za ki dinga siyar da bukatuwar mutane a bisa abubuwan da suke so shine, ke da kike so ki tashi farko a matsayin ki na ƙaramin kasuwa, kina so ki tashi ne, to za ki haɗu da mutanen da ake cewa big guys. Big guys su ne 'yan kasuwan da manya-manyan masu kuɗi ne, masu jari. Ya ce za su niƙe ki, za su tattaka ki, ba za ma a ji ki ba. Ke da kike so ki sai da gishiri yanzu, ta yaya za ki takara da Dangote mai gishiri? Ta yaya za ki takara da kamfanin Mr. Chief mai su ma masu sai da gishiri? Suna da kuɗaɗen da za su yi talla a kowane ƙasa, suna da kamfanonin da za su yi kaza. Ta yaya za ki iya takara da su? Ya ce duk abin da mutane suke bukata, yawanci za ku ga cewa akwai manya-manyan big guys 'yan kasuwa a cikin shi. Ya ce to yana da wahala kai ɗan ƙaramin kasuwa ka zo ka fara yin shi sannan ka tashi kai sama. Ya ce bukatuwar rayuwa kamar ka ce okay to bari in fara sai da abin da mutane dole suna da bukatan shi. Okay zan fara sai da soft drink, kamar irin abin da yake kama da coke ko abin da yake kama da fanta ko abin da yake kama da kaza. Ya ce to waɗannan da kake so ka shiga yanzu, ya za ka yi da irin su kamfanin coke da kamfanin fanta da kamfanin waye? Ya ce za su niƙe ka. Ya ce abin mafi mahimmanci a nan shine kai ɗan ƙaramin kasuwa ka tashi ne ka miƙe ka zama babba, ba wai da ka tashi manya suka ga me kake yi ba su maza su danne ka a ciki ka zama ba ka ɓace. Ya ce duka abin da za ka shiga a matsayinka na ɗan kasuwa sai ka san da wa kake so kai takara a ciki. Ya ce shi yasa baya son mu karkata akan bukatuwan mutane, mu koma abubuwan da mutane suke so. To menene mutane suke so? Akwai abu. To bari ka ji me yasa nake ce maka ya kamata a ce ka dinga siyar da
abin da mutane suke so ba wai abin da mutane suke bukata ba. Na gaya mana cewa abin da mutane suke bukata shine dole rayuwa ko abubuwan da sai da shi za su rayu. Abin da kuma mutane suke so shine abin da ko babu shi za su rayu amma kuma suna son shi. Dalili anan shine yanzu mu kalla social media, Facebook, TikTok da sauransu. Yanzu idan a ce za ka buɗe Facebook account ko TikTok account, ala misali sai ka buɗe shi ka fara yin wa'azi. Ala misali ko mu ce sai ka fara koyar da harkar lafiya, kana koyar da mutane harkar lafiya. Ko kuma kar ma ne mana wannan misalin, bari na ce yanzu za ka buɗe gidan rediyo guda biyu. So gidan rediyo guda ɗaya sai ka dinga koyar da harkar lafiya a shi. Na biyun kuma sai ka mai da shi na nishaɗi, na waƙa, na hadisan Kano, na ƙwallo, labaran ƙwallo da sauransu, watan sport kenan. To za ka sha mamaki. Ka ga dai harkar lafiya shi ne ya kamata a ce mutane sun mai da hankali su koya saboda suna da buƙatan shi ko dole rayuwarsu ne, suna buƙata su rayu da lafiyansu. To amma mutanen da za su je maka kallon wannan ko mutanen da za su je maka sauraron wannan ba za su kai kashi ɗaya a cikin mutanen da za su je kallon ball ɗin nan ba, wanda za su je sauraron labaran ƙwallo da kuma wanda za su je jin labarai gizo da ƙoƙi da kuma wanda za su je jin gulmace-gulmace da sauransu. To wancan shine buƙatan mutane da kake so ka siyar. Ɗayan kuma shine abin da mutane suke so. Ku kalla mana a social media ku gani. Yanzu idan ka fito kana wa'azi, ala misali, zai wahala kaga ka saurin tara followers da sauransu. Amma ka fito ka fara comedy, kana sa mutane nishaɗi ko kana ba su ban dariya, ko ku duba ma irin AI videos ɗin da ake yi, wannan bidiyon da ake ɗan haɗa na cartoon, sai a ɗan sa muku waka, a ɗan sa mana waye-waye da sauransu. Za ku ga muna ta kallo, za ku dinga gani muna da liking millions of views suke samu. Kuma wannan bidiyon fa ba amfanin da zai ma mutane, saboda AI ake sa ma bidiyon a ce ka rubuta mana abu mu sa ma mutane, sai ya kirkira wasu cartoon irin botorami, shikenan kuma muna jin daɗin sai a sa mana sauti ko sai mu ta kallo. To wannan shine abin da mutane suke so. Wancan kuma abin da kake yi shine abin da mutane suke bukata. Yanzu ala misali sai ka ce ma mutane su fito karfe 1 dare ko karfe 2 dare, za ka yi musu wa'azi akan hanyar da za a shiga aljanna. Ta sai kuma ka ce musu jibi su fito su kalla ƙwallon La Liga, su kalla match ɗin da Champions League haka. To abin da zai baka mamaki shine mutanen da za su fito wannan wa'azin, insha Allahu kashi ɗaya ba za su kai kashi ɗaya na wanda za su fito karfe 2 dare kallon ƙwallo ba. To me suke bukata? Suna fa bukatar hanyar da za su shiga aljanna ne, amma kuma sun fi son nishaɗin ƙwallo a bisa wannan. Ya ce wannan shine bambanci tsakanin abin da mutane suke so da kuma abin da mutane suke bukata. Ya ce idan ka samar ma mutane abin da suke so, to ba ma sa tunani na biyu su siya ko kuma su ce suna jin daɗin shi a bisa an ka samar musu da abin da suke bukata. Ko gidan TV ka buɗe Sunna TV, mu ɗauka Sunna TV da kuma Arewa 24 ko wasu inda ake nishaɗi da sauransu. In ba da azumi ba, waɗanda za ka je gidajensu a cikin gidaje mutane 100 da za ka je gidansu ka je ka ci da sun kunna TV suna kallo, za ka ga da cewa mutane 90 ko mutane 85 Arewa 24 za su kunna suna kallo, ko Z World ko Z Aflam ko wata tsiya. Mutane ba su wuce 20 ba ko 15 kai ko 10 aka je ka ci da sun kunna Sunna TV. Amma me bukatuwansu? Bukatuwan fa shine Sunna TV su kalla yadda za su gyara rayuwarsu su shiga aljanna. Amma kuma sun fi son nishaɗi Arewa 24 da wasu waye-waye da sauransu. Ya ce to anan ne za ka fahimta me mutane suke so da kuma me mutane suke bukata, saboda ka daina faɗa tsakanin wannan. Ya ce ba wai na ce kar ka sayar da bukatuwan mutane bane, wai ka ce za ka sayar da abinci ko ka ce za ka sayar da kaza. A'a, ya ce idan ka ga yiwuwan haka, ka ga samun haka, ya ce amma idan shi ya fi ganin cewa in ka kirkira sabon abu zai fi, in ka san dalilin da yasa kake abu kuma ka fahimci me mutane suka fi so, to za ka fi samun nasara a harkar fiye da ka ce wai kai bari kai bukatuwar mutane, saboda mutane suna shan ruwa kullum bari ka fara sai da pure water, saboda mutane suna wanka kullum bari ka fara sai da sabulu. Ya ce alhaji
daina wannan tunanin, ba tunani bane wanda ya dace da kai. To wanda suke so su dinga ganin bidiyoyi na da zarar na daura, su dage su following ɗina a YouTube channel ɗina na Jikan Fulani. A nan ne za ku dinga ganin bidiyoyi na gabaki ɗayansu waɗanda muke magana akan sharhin littattafai, saƙonni da littattafai suke ɗauke da shi kamar wannan littafin da sauran. Sannan a bidiyoyi na za ku dinga samun maganganu na masu hikimar magana da sauransu. Na bar ku lafiya.